the notification button. Don ka sa ka kasance da ni tun daga farkon bidiyon nan zuwa ƙarshe, zan nuna maka yadda za ka yi deposit kudinka a wannan application din da na kawo muku bidiyon sa jiya na yadda za ka samu kudi da shi mai suna OPAY. Saboda haka zan nuna maka yadda za ka saka kudinka, amma kafin mu fara bidiyon ka taimaka ka yi bidiyon like, sannan kawai don kai ba wani channel din sai ka taimaka ka yi subscribe, sannan kuma zan ajiye link bidiyon da muka yi jiya idan baka samu damar kallon bidiyon ba sai ka kalli bidiyon ta yadda za ka san kai ma yadda za ka bi ka bude account a wannan application din mai suna OPAY sai ka fara samun kudi da su. To da fara dai bari mu shiga OPAY din mu kamar haka. Yawa bayan ya gama loading yanzu bar na taba wannan alamar din ta ido domin a nuna mana balance din mu a wannan application wata kudin da muke da su a wannan application din kenan. Yawa idan ka duba za ga muna da naira 736.81 kobo. Saboda haka wannan shine kudin mu a wannan application din mai suna OPAY. To saboda haka yanzu bari mu gwada yin deposit kudin mu a wannan application din mai suna OPAY. To da fara dai don kana so ka ga wannan account number ka shine zaka zo ka danna add money kamar haka. Bayan ka danna add money idan ka duba gashi nan OPAY account number gashi nan shine number wayarka, amma za su cire 0 farko. Don ka duba za ga number wayata shine 081438349117, saboda haka sun shirya 0 farko. To yanzu bayan sun nuna maka irin wannan fiska sai ka danna copy. Yanzu ka copy account number ka na wannan bankin mai suna OPAY kenan. Sannan kuma nan za su faɗa maka yadda za ka tura wannan kuɗi don za ka amfani da USSD. Wato misali sai ka danna shi, duk da ma na sani amma bari na danna shi domin kila kai zaka iya mantawa idan na yi video na shiga abinda zaka danna, amma dai don na nuna maka ta application din to zaka ga ko da ma ka manta ka san yadda zaka bi ta wannan OPAY din. Kuma sun canja wannan tsarin daga baya ne, to in ka shiga ta OPAY din ka za su nuna maka shi yanzu sun canja wannan tsarin sai su nuna maka sabon tsarin. Saboda haka kai zaka san yadda zaka tura wannan kudi a wannan application din kamar suna OPAY. Yawa bayan ya gama loading kai zai anan aka ce select bank, anan kuma amount. Wato amma misali ma bari mu danna shi, idan mu za mu yi amfani da GT bank. Idan za ka yi amfani da GT bank za ka rubuta code din su ne. Yanzu nan bari mu yi sashin GT bank din, na gama kamar gashi nan amma bari mu yi sashin. To bayan mun yi sashin ga GT bank anan, to bayan mun zabi wannan GT bank din anan sai mu zo mu rubuta misali adadin kudin da muke son turawa. Yanzu nan bari mu rubuta za mu tura naira 2000 ship. To bayan mun zabi kudin da muke son tura sai mu danna next. To bayan mun danna next don ka duba za ga aka rubuta mana *737*000 guda uku, sannan *7895 hash. To saboda haka idan ka duba za ga kashe idan ba mu tura wannan kudin minti 4 da waɗannan seconds din har sun kai karshe ba, to ko da mun yi amfani da wannan kudin mun tura ba zai ba. Saboda haka yanzu sai ka je ka tura musu kudin. Bayan ka tura musu kudin sai ka zo ka danna I have complete the payment, sannan kuma za ka iya danna nan gurin tap to dial. Bayan ka danna shi yanzu sai ka bude misali a wannan application din na kira kenan, za su rubuta maka wannan code din. To amma mu ba za mu yi amfani da wannan code din ba, saboda haka misali yanzu bari mu yi canceling wannan, bari mu koma baya. Yawa bayan mun koma baya yanzu mun yi canceling, ba za mu bi ta wannan hanyar mu tura musu kudin ba. Saboda haka bari na yi minimize kamar haka. Bayan na yi minimize yanzu sai na shiga wurin da ake yin kira. Wato za ka iya tura musu ta wannan hanyar da suka nuna maka, amma kuma akwai wata hanya da za ka iya bi ka tura musu wannan kudin. To yadda za ka tura musu kudi ta wannan hanyar kuma shine za ka rubuta star sai ka rubuta code na bankinka 737 shine code na GT bank kenan. To bayan ka rubuta, idan normal banki ne sai ka rubuta hash. Idan wato za ka tura daga GT bank zuwa First bank to hash za ka danna, amma kuma tunda wannan ba bankin zahiri bane wato wallet ne, dole sai ka saka hash, dole sai ka saka star 73 star sannan sai ka kara da 22. Saboda haka ko da UBA za ka yi amfani, code din UBA shine 919. Bayan ka rubuta star 919 sai ka kara da star sai ka rubuta 22 sannan hash daga ƙarshe. To bayan ka rubuta hash sai ka tura a line da ka bude wannan OPAY din. Saboda haka sai mu tura a line MTN kenan. Sorry, ba line da muka bude OPAY din ba, line da muka bude GT bank din mu, kuma line da muka bude GT bank din shine Glo. Da Glo muka yi amfani wajen bude GT bank. Saboda haka yanzu sai mu tura shi a line Glo.
to bayan mun tura yanzu sai mu zo mu danna musu 1 sai mu danna send. To bayan sun nuna mana irin wannan fiska yanzu sai mu zo mu danna 1 shine mobile money, sai mu danna 1 kamar haka, sai mu danna send. Yanzu nan sai mu rubuta amount, to yanzu za mu canja wancan amount din da muka ce 2000 za mu tura musu ne 3000. To saboda haka bayan mun rubuta adadin kudin da muke son tura sai mu danna send. Bayan mun danna send to yanzu sai mu rubuta musu account number, tunda mun yi copying account din bari mu yi pasting. To yanzu sai mu danna send. Yanzu bayan an nuna mana irin wannan fiska anan kuma sai mu zabi OPAY. Idan ka duba gashi nan wallet din gaba da irin su OPAY, Paga, irin su Pampe da dai sauransu sai mu tura. Kun ga OPAY ne muka zaba, saboda haka ana an kashe mana enter your 737 password a pin. Saboda haka yanzu sai mu rubuta musu pin din mu. Bayan ka gama rubuta pin din kana nan bankin sai ka danna send, wato na GT bank din kenan, sai ka danna musu send. Bayan ka danna musu send idan ka duba gashin kashe transfer of Nigerian naira 3000 to Umar Usman is successful, dial kaza to found kaza. To saboda haka sai mu danna musu okay, sai mu yi minimize mu koma wannan application din mu mai suna OPAY. Za mu ga za a saka mana wannan kudin yanzu wanda zai kama 3700 da wani abu kenan. To yanzu misali kun ga yanzu ba su nuna mana ba, yanzu bari mu yi refresh. Yawa bayan ya gama refresh ko in bayan ya gama loading don ka duba gashin yanzu ya koma 3766.81. to saboda haka wannan application din tamkar yadda ka san banki haka wannan application din mai suna OPAY suke. Sannan kuma idan kana so ka tura kudi sai ka zo ka danna transfer, wato idan kana so ka tura wadannan kudaden zuwa wani account daban. Idan account din da zaka tura wannan kudin OPAY ne sai ka danna to OPAY account. Idan kuma misali Pampe ne ko Kuda bank ko bankin zahiri shine irin su First Bank, UBA da GT Bank da dai sauransu sai ka danna to bank account. Bayan ka danna to bank account anan sai ka zo kai sashin banking, kuma anan sai ka danna select bank. Ka danna select bank anan yanzu sai ka zo kai sashin banking, ka rubuta sunan banking. Misali yanzu mu dauka GT Bank ne, sai mu danna kan GT. Yanzu nan sai ka zo ka rubuta account number. Misali bari na rubuta account na 0630330206. to bayan ka gama rubuta account number za su yi sashin, sannan za su nuna ka sunan da yake account din. Kun ga tunda account na ne shine Umar Usman din kenan. To yanzu nan kuma sai ka rubuta amount din da kake son turawa. Misali yanzu bari mu dauka zan tura naira 1000 ship. To saboda haka bayan na rubuta naira 1000 anan zaka iya rubuta note wato remark kenan, amma kuma baka rubuta ba zaka iya tura kudin. Yanzu sai mu danna next. Bayan mun danna next, wato yanzu muna so ne mu sake tura ma wannan GT Bank din 1000 ta yadda zai zama muna da naira 2000 da wani abu a wannan application din. Kun ga yanzu nan za su nuna ka bayanan wannan bankin, sai ka danna confirm idan zaka tura kudin kenan. To bayan ka danna confirm yanzu sai ka danna pay 1000 din. To yanzu misali bari mu canceling wannan. To bayan mun danna pay 1000 din kamar haka, yanzu sai mu danna nan tap to pay with pin. Za mu iya ma saka yatsar mu, amma yanzu bari mu saka musu pin ne. Da yawa bayan ya gama loading don ka duba gashin haka shi transfer successful shine 1000. Yanzu sai mu danna don. Idan kana so ka tura wa mutum receipt na wannan application din receipt, sai ka danna share receipt. Za su nuna maka wannan a matsayin PDF ko ka dauki ma screenshot sai ka tura mai. Yanzu misali sai mu danna don ka duba yawa idan ka duba gashi yanzu ya koma naira 2736.81. kuma nan ne muka zo karshen bidiyon nan. Ka taimaka idan baka yi bidiyon liking ba, ka taimaka ka yi bidiyon liking, sannan kuma ka subscribe idan ka ba wannan channel din. Sannan kuma waɗannan bayanan gaba ɗaya zan aje maka link din su a description, wato daga yadda zaka bude account a nan OPAY din, da kuma link da zaka danna domin ka bude account a nan application din mai suna OPAY. gaba ɗaya zan aje su a description, wato shine ka taba sunan bidiyon. Idan ta YouTube ka yi kallon bidiyon shine wurin description za ga waɗannan links din sai ka danna kai amfani da su. Nagode, assalamu alaikum, sai mu haɗu da ku a video na gaba. Subscribe please and press the notification button.